ranar Juma'a shugaban kasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Amurka ta sake sanya Najeriya cikin jerin kasashen da ke da tsananin matsala kan 'yancin addini, wanda a turanci ake mai lakabi da Country of Particular Concern (CPC). Wannan mataki ya zo ne bayan rahotannin da ke zargin ana cin zarafin Kiristoci a sassan Najeriya ba tare da isasshen matakin gwamnati ba. Farawa daga na farko cikin jerin muhimman abubuwa biyar da ya kamata mu sani kan barazanar da Amurka ke yi wa Najeriya. Menene hukuncin CPC? Matsayin Country of Particular Concern hukunci ne da doka a ƙarƙashin dokar 'yancin addini ta duniya ta Amurka da aka kafa a 1993. Ana amfani da wannan hukunci ne ga ƙasashen da ake samu ko dai suna aikata ko kuma suna lamuncewa manyan laifuka da suka shafi tauye 'yancin addini. Hukuncin na iya shafar ƙasa idan ana samun abubuwa kamar haka: azabtarwa ko kuma tsare mutane saboda addinin su, tsawon lokaci a tsare ba tare da hukunci ba, wacewar mutane saboda ra'ayinsu na addini, ko kuma keta 'yancin rayuwa da tsaro saboda bambancin addini. Abu na biyu kuwa shine dalilin da yasa aka sake sanya Najeriya cikin jerin wannan takunkumi. Bisa ga rahotanni, 'yan majalisar dokokin Amurka da ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam sun shafe watanni suna kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki kan abin da suka kira hare-hare kan Kiristoci a Najeriya. Sun zargi gwamnatin Najeriya da kasa ɗaukar mataki da ya dace don kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Wannan shine karo na biyu da Najeriya ta shiga jerin CPC. Karon farko ya kasance a shekara ta 2020 a wa'adin farko na Trump, amma a shekara ta 2021 gwamnatin Joe Biden ta cire Najeriya daga jerin, tana mai cewa an samu ci gaba ta fuskar tattaunawa da kuma haɗin kai. Idan muka je ga na hukun kuwa shine tasirin wannan hukunci ga Najeriya. Sanya ƙasa cikin jerin CPC na nufin Amurka za ta fara duba matakan diflomasiya da na tattalin arziki don tilasta bin ka'idar kare 'yancin addini. Wannan na iya haɗarwa da gargaɗi da jan kunne ga gwamnati, dakatar da wasu nau'in tallafi, har ma da ɗaukar matakan takunkumi idan babu ci gaba. Sai mu je ga na hudun, wanda shine kasashen da suke cikin jerin CPC. A jerin da aka sabunta a 2023, kasashen da suka samu irin wannan hukunci sun haɗar da China, Iran, Rasha, Koriya ta Arewa, Saudiya, Pakistan da Eritrea. Wannan kasashe sun daɗe suna fuskantar suka kan tsanantawa 'yan ƙananan addinai. Na ƙarshen su kuwa shine abinda wannan ke nufi ga dangantakar Najeriya da kuma Amurka. Masana harkokin diplomasiya na ganin wannan hukunci tamkar gargaɗi ne mai ƙarfi ga gwamnatin Najeriya. Ko da ba ɗauki matakin takunkumi nan da nan ba, Amurka za ta ci gaba da sanya ido sosai kan batun, wanda hakan zai iya shafar haɗin kai a fannin tsaro, taimako, cinikayya da kuma shirye-shiryen bunƙasa tattalin arziki. Abin tambayar mu a nan shine, a ganin ku me ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi domin gyara wannan matsayi da kuma tabbatar da kare 'yancin addini ga kowane ɗan ƙasa? Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.